Shin ka san mace tana zama sila na shigar aljannar da yawa daga cikin mutane? Na farko, mahaifinta lokacin da take jaririya ko take karama. Na biyu, mace tana zama silar shiga aljannar mutum yayin da ya auro ta daga gidansa zuwa gidansa a mata aure. Na uku, dole sai kai wa mace biyayya sannan za ka shiga aljanna, wato mahaifiyarka. Abdullahi bin Abbas ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka haifa mishi ya mace bai binne ta ba, bai kashe ta ba, bai cutar da ita ba, bai fifita ta akan ɗa namiji ba, to Allah zai shigar da shi aljanna. Na biyu kuma, duk wanda ya yi aure to hakika ya cika rabin addininsa, sai ji tsoron Allah wurin cikon da ya rage. Na uku, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyaye suna tsakiyar kofar aljanna. Idan ka ga dama ka tuzartar da wannan hanyar da za ta shigar da kai aljanna, idan ka ga dama kuma ka kiyaye ta.